to gani remark bai daɗi ni nake sanya tunani many swag many money ne ba ƴan. Assalamu alaikum. Sada. Ya garin. Kwana biyu. Ka miƙe mana ya labari. Dan san mun da kyan mu. Ba zan iya baka da kyan nan ba. Kayan da kai ruwa ce da. Babu ruwa. Da Allah ka san mun mana. Ba in na baka da kyan nan dan. Shikenan ka jabar go kenan. Sai dai ka mutu da gaban. Ai tuntuna ma. Shikenan. Sai dai ka mutu. Ma na fuskanci kana jin daɗin raken. Kai shuga kyan kenan. Da turanci kenan. Sunan raken. To ai shikenan. Last. I'm Barau. Me the number one. Okay, Barau. Yana hankali ne wannan. Ya je ka gan shi tamfe ya sha kwala mu tashi mu sha gaban shi ne. Mu sha gaban shi. I'm a number one. Sai ku kauce. Number one, sai ku kauce. Number one. Ina baran yake ka zo kana ni ce ma barawo. Kana ina ne? Har wani barawo kake kai ya mana magana. My lover suka ce ne ba mai ka jira bi.